wani bari wallahi yana ganin baban mu ya samu jaruwa kuma ya zo sai damu ai haka ma zai ci la ya ci ka san shege ran to wani an ce ma ya faru da mai ai kana nan ko na ni aka sani dole doka ban za ba na naka da doki ba ka tattai ai ban zuba kamar da asara kaga yaro da tatu bace ya wani daji za a yi ka gama shi ina ka ta daji ka yi kuma zogale rawa take komi da ka kwakwaro mai da akwai wata gona mai aljanu kuma na ji labarin an ce shi gonakin mutane suka shiga to shine ne kawo tun kamin wani abu ya faru da shi alimi kawo kace aljanu ka ce mai annabi kannanta sun ci wai dora ta waje sun ci ai ban san ko ka san mu ba mun san ka baban mu ya aike ni nan daji zan dawo wallahi yanzu muna ga wani ya hau da ku hau ku hau yanzu har mun ka shiga gona ba ka gane wacce gona abba mu shiga ba jihar wallahi assalamu alaikum kake kuraro ne ko da ba tawo ba gaya can